Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar yadda muka saba kawo abubuwa masu amfani kuma masu taimakawa rayuwarmu ta yau da kullum. Yau ma insha Allah za mu kawo muku wani application wanda samuwar wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci ga mutane gabaki ɗaya, musamman mutane masu yawan mantuwa da ma waɗanda ba sa mantuwa. To insha Allahu in dai har kana amfani da shi wannan application ɗin, to lallai zai wuya ka rinƙa mance wasu abubuwa. An san ɗan adam ajizi ne, to amma matuƙar kana amfani da wannan application ɗin, insha Allahu abubuwa da yawa zai kasance ba ka yawan manta su. Kamar yadda muka saba a kullum, za mu shiga cikin Play Store. In ka shiga cikin Play Store, wannan shine application ɗin da za ka yi searching sunansa Reminders. Kai tsaye sai ka je ka danna install. Bai da wani nauyi kamar yadda kuke gani, ya riga ya gama shiga. Za ka jira ya gama installing. Abu na gaba sai ka shiga open da zaran ya gama yin install. Kamar yadda kuke gani sai ka danna open kawai. Abu na farko da za ka fara yi a nan shine, shin za ka fara tunani akan cewa akan me kake son ka daina yin mantuwa. Idan kamar misali wanda yake yawan fita yin shopping ne a sati haka, kamar duk rana irin ta ranar Asabar da Lahadi, misali kana zuwa shopping, to sai ka zo ka taɓa wajen shopping ɗin nan. Da ka taɓa shi kamar yadda kuke gani can sama inda kuka ga an nuna plus ɗin nan, sai ka zo ka taɓa ta. To a nan wajen abin da kake buƙatan shi ne sai ka sa time. Kamar misali ga waje nan wani tambarin agogo ya fito kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Application ɗin yana tambayan ka shin nan kusa ne za ka, ko kuma a'a yau ne za ka, ko kuma gobe ne, ko kuma ranar weekend ne. To sai mu zaɓa ranar weekend misali. Ka gani kamar yadda kuka gani gashi ya nuna gobe misalin ƙarfe 9 AM shine za mu fita zuwa yin wannan shopping ɗin. In kuma ka so za ka iya rubuta abin da ka so misali kamar mu ce around 11:30. Kun gani around 11:30. Da zaran ka yi haka, shi kenan kai tsaye ya riga ya hau. Sai ka maida shi zuwa baya. In kuma kana son ka dakatar, da ka taɓa mai wajen wannan zero ɗin da kake gani, in dai har jan ya rubutu ya fito a ciki, to shi kenan ka kashe tafiyar. Amma sai mu cire sa. To haka dai. Haka zalika in kana son ka sa time kamar misali na agogo, sai ka zo wajen reminder ɗin nan. Sorry, nan ƙasa ga yanan inda aka sa plus. Misali sai mu ce alarm clock. Misali ƙarfe nawa kake buƙatan ka rinƙa tashi, sai ka taɓa alarm clock ɗin nan. Idan ka taɓa alarm clock ɗin nan, sai ka taɓa wajen plus ɗin nan, sai ka saita agogonka. Kamar misali in kana tashi ƙarfe 6 na safiya, to sai ka saita shi sai ka bar sa kuma AM. Kamar kuma sannan nan ƙasa inda aka sa Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, to nan yana nufin ranar yaushe da yaushe kake son alarm ya rinƙa tashin ka. Idan kana son ya rinƙa tashin ka gabaki ɗaya a sati ɗayan ne, to ba sai ka taɓa wani waje ba. Amma kamar in ba ka son ya tashe ka ranar weekend, ma'ana
ranan Sunday kenan sai ka taɓa Sunday. Saturday ɗin can ma ka taɓa, to ka ga ba zai tashe ka ranan sati ba kenan, ma'ana ranan Asabar da Lahadi. Sai ka saita ƙarfe shidan ka, da ka taɓa done shi kenan. Ka ga yanzu ya riga ya saitu abunsa. Sannan abu mafi muhimmanci da wannan application ɗin na reminder ya zo da shi shine akwai wani abu wanda da yawan mutanen mu ba su san shi ba, shine ake kira da ChatGPT. Shi wannan ChatGPT ɗin da kuke gani wata na'ura ce mai zaman kanta. Za a iya cewa robot ne amma kuma ita tana da tunani ne irin na mutane. Sannan tana da iko da mallakan kanta. Za ka iya yin fira da ita, sannan duk wani abu da ya shigan maka duhu za ka iya tambayan shi wannan ChatGPT ɗin, wanda shi ne ake kira a turance AI intelligence. To za ka iya zuwa ka taɓa wannan ChatGPT ɗin. Shi wannan ChatGPT ɗin yana da matuƙar amfafuwa da abubuwa da yawa. Homework misali in an ba ka a makaranta ko kuma wani abu wanda ya shige maka ko kuma neman sanin tarihin wani abu da ya gabata da dai abubuwa masu matuƙar muhimmanci, ba abin da za ka tambaya shi wannan AI ɗin ba sai ya ba ka wannan amsar wannan abun. Misali yanzu mu jarraba. Ka gani kamar yanzu ya ga yadda yake faɗa, "Hi, I'm OpenGTP chatbot developed by OpenAI." To duk abin da ka tambaye shi wannan AI ɗin lallai za ta ba ka amsansa. Misali, me masa magana da farko. Ka gani mun ce masa hi, ya ce hello, how may I assist you today? Yana tambayan ka ta ya zai iya taimakon ka. Misali sai mu ce masa history. Kamar yadda kuke gani yanzu yana rubutu ne. Ka gani history kawai aka tambaye shi, to amma ga shi yana tambayan ka history ɗin me kake so. Duk abin da kake buƙata zai ba ka history a kansa. Misali sai mu ce masa history of Muhammad. Of him. Tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai kawo maka duk wani abu da ka tambaya. Kun ga yana, yana cewa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an haife sa a Saudi Arabia. Ka gani duk wasu abubuwa matayassara da suka shafi rayuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ga shi application ɗin ya kawo ma. Sannan ɓangaren maths ko kuma wani abu wanda ya shige maka lissafi, da zaran ka tambaya shi wannan application ɗin, lokaci kaɗan zai ba ka amsa a kansa. Kamar yadda kuke gani kawai mathematics na tambaye sa. Ka ga me yake cewa mathematics is a branch of science that deals with the study of number. Duk wani abu da ka tambaye shi wannan application ɗin, to in sha Allahu wannan application ɗin zai ba ka amsa. Bari muyi wasa da shi. Ka gani? Lallai. To ala ayyi halin dai wannan application ne wanda yana da matuƙar muhimmanci da ya kamata kuma kowa ya san sa. Akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai bamu daman zayyana su gabaki ɗaya ba a cikin wannan bidiyon. Amma dai duk wanda ya downloading ɗin application ɗin to lallai zai samu access
sannan kuma zai samu ci gaba dangane da wasu abubuwa sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.